baye baye ya abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye ya abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye ya abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye kai na sabar farko Allah wutare kai lokaci baye kai kayo zamani ina roƙo yarda na yi furci baye gurin habibinka sirrin Allah bayan mawadaci baye na yi roƙonka ka yarda yau ma in yo baiti gabaye ya abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye tsiya salatinka ina roƙonka ga annabi ne baye sarkin mugatanmu a ya habibi da fa'inmu ne baye kasa da ali zahabu tsarkaka zuciyoyinmu ne baye auliya ka sanya da dukkanin sharifai ɗaɗa ne ga tagwaye ya abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye shehu tijjani kai ne kuɗi sahibul asrar baye gamsi cikin Allah a ya maulana kai ne akbar baye dan Ali shehu abul futuhi kai ne albashar baye shehu salisu na dan babba na zo ka share min hawaye ya abin sanmu barhama ga wasu kai na rika sallamar girma nake maka ya abin sanmu baye amsa habibi na muradi na in ya siya barhamu baye alkaulaki murshidi barhama ka haɗe kanmu baye yau isa ta ƙure komai a gurin kai ke makiya tsiyaye abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye barhama shehu ya muradi zo kai ta bida baye in ya si sarki ne sirrin bawo yana ga gyada baye begen kashi na rika ka bani zuma ta so in sida baye kai ka zo sanadi mai hankali ke gane karatun baye abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye mu dai muna son ka ya barhama kai ake tabbatu baye ka zo ka masani ne masoyi ne abban bintu baye dan ma'aiki ne duk mai hasada ya je karatu baye ka wuce sanin su iya tafiyar hankali ake yi da iyaye abin sanmu barhama ga wasu kai na rika baye shehu barama ne baye garkuwa gumi ne baye shehu dafa'inmu ne baye ina su jalabinmu ne baye shi baya gumba ne baye haske gurin ilahu ne baye kuma na gurin rasuli ne baye baya shi ya zo a gaibu ne baye kuma ya taho a bayyane baye ni kai nake so baye mulkinka ya zamo kwanso baye kore shi don ba mu so baye kafin kauna sai da so baye dukan jiki yayi na so baye wanke
ni shahida soso baye kai nake wayabo baye wurin ka shehi na rabo baye sirrikan ka zubo baye baituka na zubo baye na zo ka bani rabo baye kai ka zama shayabo baye wanda ake wayabo baye dan kai ka zo da rabo baye in ya si yantar da ni baye sannan fahimtar da ni baye sannan ka bayin izini baye in ya su karar lamani baye da kai na yi imani baye ya shugaba masani baye dan sahibul husni baye san ka ban fara ba baye ban san ranar bari ba baye ni akan ka zanta zuba baye ya su karamin martaba baye dan isar shugaba baye ko ina ne gaba baye shehu ne ja gaba baye ka wuce 'ya'yan uba baye ka saka su fargaba baye ka zo cikin shugaba baye kai nake ta kira ka amsa min muradi na baye abin sammu barhama gausu kai na rika baye Brahma na roka ka ƙara min daɗin izini baye ka daɗe na arziki da wadata kayo lamani baye domin isar salisi ya ɗan bafa abul hasani baye dan aliya'u biya ta san kashe mu na sha a ciki na yi maye abin sammu barhama gausu kai na rika baye nan nake son tsayawa a baitinka ina ta faɗi baye ka bar ni na kaya in ya si karamin tanadi baye Rabiu Umar ne masoyanka na Shehu Amadi baye dan gatan fituhi nake yaran dan yaya zaki jini ne gun sufaye abin sammu barhama gausu kai na rika baye ya abin sammu barhama gausu kai na